Lafiya waziri har matsayin wannan lokacin mai gari bai samu fitowa fada ba kuwa. To sha muke ka san yau da gobe sai Allah ba mu sani ba ko zai zo. To Allah kawo shi lafiya. Amin. Ba hanyar shi Allah kawo shi lafiya. Amin amin. Allah kawo shi lafiya. Amin. Sha muke mai gari bai taba dadewa bai zo waraka fada ba ya aka shi. Kwantar da hankalin ku insha Allah mai gari yana zuwa. To Allah kawo shi lafiya. Allah kawo shi lafiya. Amin. Allah ya dinga ana dan huhu da sanyi abubuwan da hankali. Yanayin garin ne. Ya murya mai gari yanzu. Barka da zuwa. Allah kara mu. Barka da zuwa. Allah kara ma martaba. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Kai, sannu da fitowa. Sannu da fitowa. Allah kara ma yawan rai. Allah kara ma yawan rai. Allah kara mu yawan rai. Ya gajiya. Ya gida ya aiki. Ya kowa da kowa. Masha Allah. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Aliman, ranka ya daɗe. Allah kara ma yawan rai. An samu fitowa. Lafiya kalau, ya gajiya. Lafiya kalau. Masha Allah. Ranka ya dade. An samu fitowa. Ya gajiya. Ya yi kyau. Ya gida. Lafiya kalau. Ya hidimomi. Masha Allah. Barka da fitowa. Ya gida. Lafiya kalau. Ya yi kyau. Ya gajiya. Lafiya kalau. Ya ayyuka. gida. Lafiya kalau. Mutanen gida. Masha Allah. Waziri na labari. Allah kara ma yawan rai ba wani labari amma tambayi malami na ko akwai labari. Aliman, Ranka ya dade. na labari. Labari akwai shi. Don yau da asuba na hito sallah masallaci ina ji mutanen garinka suna godiya suna sa albarka akan gaskiya an samu li'ima. Masha Allah. Alhamdulillah kasa ta yi albarka. Masha Allah. Yarima ya dawo. Yarima ya dawo. Babban magana. Barka da zuwa Yarima. Barka da zuwa Yarima. Daddy. Yarima. Ba komai. Yanzu ba a jana irin al'adun nan ba ne. Ya za ka shigo fadar takalmi? Ya kamata kowa ya yi. Wannan wani irin rayuwa ne. Ya yi kyau, barka da zuwa Yarima. Momi. Ayoyo Yarima ya dawo. Yarima? Momi. San da dawowa. Ya gajiya mu. Sannu da dawowa Yarima. Lafiya kalau. Sannu. Sannu Momi. Bari in ɗauko maka taburma. No, Mommy. Let me get it here, Mommy. Okay. Let me get it here, Mommy. San da hanya. Yarima. Shekara na banga Yarima banga ɗana ba jama'a. Kullum muna cikin sanyi, Mommy. Kuna nan zafin rana yayi yawa. Sanyi kai ka san sanyin a can ni ban san shi ba. Mommy. Yarima yanda ya dawo wannan wani irin kaya Yarima? Mommy wannan wanka kenan. Wannan shine tura ke faɗi new priest, Mommy. Ni. New priest, Mommy. To ai ni ban iya shi ba ma ban iya sunan ba ma. Mommy wannan shine new priest, Mommy. Ya hanya ya guje kutan ne. Muna nan muna shan sanyi. Shekara nawa ban ga ɗana Yarima ba kullum magana nake yi ɗana Yarima ban ga ɗana Yarima ba kullum sai na yi magana. Mommy ba kuna ganin message namu ba mene? Alhamdulillah. To ai ni ina so in ganka ne Yarima. Kullum muna cikin sanyi, Mommy. Muna nan cikin rana, Mommy. Kirana. To mu yanzu idan kaga an yi sanyi nan sai dai ko ruwan sama muna ƙauye ina muka ga sanyi jama'a. Yanzu ma ba don matsalan Airmax namu ba, Mommy. Da na daɗe gida ai. Me iya musu abinci? Mommy jirgin sama ne, Mommy. Na ɗauka abinci ne. Mommy. Wa alaikum salam. Ga baban naka ma ya dawo. Daddy. Yarima. Daddy. Ya karatu ne. Alhamdulillah. Uwar gida kin ga inda Yarima ya girma. Na ga Yarima yanda ya girma ya dawo ni irin wannan shigan shi ne yake bata min rai. Tun ɗazu na sa Yarima gaba he kallon shi nake. A'a uwar gida ba na so a ringa taɓa min yaro nan. Kin ba shi abinci kuwa? Bari in ɗauko mishi abinci. Mommy bari ba na cire abincin nan. Bara ka ci abincin ba? Ba na ci AUN hotel nake shiga, Mommy. Ba na cire abincin nan, Mommy. A'a ana shaka kuma Yarima. A'a Daddy, bari kawai Daddy. Uwar gida kin ji yaro. Wannan yaro
ka ce in kawo maka abinci tun kafin ka iso ina sauri na girka maka abinci na ajiye maka. Mama, na maka farfesun kaji na duk na ajiye maka na ka zo. Abincin Najeriya shi has so much excusing mommy. Bari in je in gaida abokanai na. A komi kifi. Zari Allah waye. Zo gaida su mommy. Assalamu alaikum. Ko ba ta nan ne? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Umma. Abubakar kai ne? Ni ne Umma. San da zuwa. Umma. San da zuwa. Umma. Ina ne Umma? Lafiya gajiya. Ya gajiya? Lafiya kalau. Ya girma Umma? Lafiya kalau alhamdulillah. Gidan duk lafiya? Lafiya kalau. Umma na ji Yarima ya dawo. Yarima ya dawo yanzu nan ko ya fita. To Umma da Allah idan ya dawo ki ce mashi ina neman shi In gida. Allah ya yarda zan gaya mishi in ya dawo yanzu nan fitan shi ma. To shikenan Umma. Ba na gode Ba huta sosai. gajiya Umma. Ya gida, ya iyali. Ya gajiya. Ya iyali. Alhamdulillah. Malima, ya gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Masha Allah. Sarki noma, ya gajiya. Ya gida, ya iyali. Ya jiya ba mu ganka a fada ba. Wallahi na je gewayen gona ne. Ka san gona sai da gewaya ba halin zama a gida. Sai haka gaskiya. Yana da kyau gaskiya. Wani liman, ce wani irin tabargaza ne kai ka ɓata mai gari ne. Ba za mu zura ido mu ga irin shigar da Yarima ya dawo da ita. Mu zura ido mu yi kallo ba. Kuma kaga gaskiya malam liman yayi magana. Saboda maganar da Yarima shigar da Yarima ya zo da ita a wannan gari namu gaskiya ba al'ada ba. Ya ɗauko al'ada ya irin ta 'yan birni, mu kuma ka zo wani al'adar da ya zo da ita zai bata mu ne. Zai lalata mana ya. Dole ne kuma malam liman ya yi magana akan Yarima. Haƙƙi shi ne, dole ne fada. To ka gani kuma shi mai gari ba san lahin Yarima yake ba. Yanzu haka in ka yi maganan Yarima to ka bata mashi rai. Tunda kaga har ba son laifin Yarima yake ba, ya kamata a ɗan kiyaye maganan da za a yi wanda za ta bata wa mai gari rai. Dan yau in ya zura hakura ido mu yi kallo a haka. Ai zai shahi iyanmu da kuma mutanen gari. to ya za a yi malam liman Ka san dai mai gari baya son laifin yaron nan. Ko kaɗan. Kana taɓa Yarima. Kamar zuciyarsa ka taɓa. ƙwarai kuwa Kamar ka ji masa ciwo ne a jikinsa. Sarkin fada dole ne za mu zo da idanu haka. Abun da yake tafiya shi babba ne. Abun da yake so dole shi za mu bi. In ba haka ba malam liman sai ya zo ya wargaza fada ya zo ya tube ka. Kaga mu ko ba daɗi za mu ji ba mu san da za ka ba. Ba mu san da za ka muna ba. Yawa to sai addu'a ko sai mu dage da ruwan Allah. malam waziri gaskiya akwai wani abu da yake faruwa a gari. Me yake faruwa? Sai karan jiya na wuce na kalli malam Tanimun da Abubakar suna faɗa kamar za su kashe junansu. Malam Tanimun ya shiga gona Abubakar ya kara mashi goyon masara guda ɗaya. Shi malam Taminu. Shi malam Tanimun. Subhanallah. Akan haka na same su suna ta faɗa kamar za su kashe kansu, na yi rabon su har na gaji. Ƙarshen ta dai nan na wuce na basu kuma na san magana na sai ta. Mai gari ya sani? Mai gari ya sani. Mai gari ya sani. Barka da zuwa, barka da zuwa. Allah ƙara ma yawa rai. Allah ya ƙara mata. Allah ya saka fiye sa. Barka da fitowa. Allah ƙara ma martaba. Allah ƙara ma yawa rai. Waziri, Allah ƙara ma yawa rai. Ina kwana? Ya gajiya? Ya iyalai? To alhamdulillah. Malliman. Allah ƙara ma martaba. Ina kwana?
Lafiya kalau. Ya gajiya. Masha Allah. Lafiya kalau. An samu fitowa ba. Sarkin noma? Allah ƙara mayan kwana. Na kwana? An tashi lafiya. Lafiya kalau. Ya sanyi. Masha Allah. Ya fama da jama'a. Ina fama. To barka ne. Barka da fitowa mai gari. Allah ƙara ma yawan rai. Na kwana? Ya gajiya. Masha Allah. Ya gida. Ya gida. Ya hidimomi. Ya lamarori? Lafiya kalau. Ya yi kyau. Allah ƙara ma yawan rai. Ya gida. Masha Allah. Ya gida ya kyale. Ya yi kyau. Barka barkan ku. ƙara ma. Na ji daɗi da haɗuwan kuwa gaye. Na ji daɗi sosai. Allah saka. Allah ƙara ma yawan rai. Ya labarin Yarima ne. To, Yarima dai akwai labari. Dama ina so in jira in zo fada a tattauna tare da fadawa. Ko ba haka ba? Haka ne, gaskiya ne. Yauwa, Yarima dai kowa ya shirya garin nan ɗana ne. Sosai. Kuma Yarima shi duk abin da nake so a kaina zan so wa Yarima. Haka ne, haka take. Ko ba haka ba? Haka ne, sosai. Yauwa, yanzu Yarima me za a yi masa a garin nan na shi gaba? Yarima ya zamto Ya fi kowa a garin nan kenan. kowa a garin nan kenan. waziri. Allah ƙara ma yawan rai. Da maki, Ga wata shawara. ina jinka. Gaskiya ya kamata a ce Yarima a matsayin shi a garin nan ya fi kowane ɗa da yake a garin nan. Allah ma albarka shan maki. Saboda Yarima ba ƙaramin yaro na kirki ne mai kyau mutum na tsatse duk wanda ya kalle shi yana alfahari da shi. Zahiri wannan magana. Gaskiya ne. Kuma ya je ya yi karatun nan ya samu ilimi na addini yana da na gargajiya na boko yana da baki daya ya kamata a ce ya fi kowane gaskiya a tsaya a tattauna a san menene ya kamata Yarima wanda za a mashi ya kasance kowane da a garin nan yana karkashin shi. Bai kamata a ɗaure ma Yarima gindi ya yi abun da yake so a garin nan ba. Yarima ɗan gidan babban gida ne. Ya kamata Yarima shigar da ya dawo da ita a gari ya canza. Ina man liman. Wani liman. Ba ma son shishigi ma da ba ma son shishigi. Allah wuci zuciya. Ba ma son shishigi harkar nan. Ka bai Yarima ya so abu da kai man da liman. Ranka ya daɗe. Na so Yarima. Don na so Yarima nace duniya ta kishi ne. Tambayan ka nake man liman. Allah wuce zuciyarka. Ba haka ba ne ranka ya daɗe. Ba na son ciki a cikin lamarin ne. Allah wuci zuciyarka. Yarima nan ɗana ne kowa shaida garin nan. Sosai. Ko ba haka ba? Sosai. Man waziri. Allah Yarima kowa ya shaida garin nan ɗana ne. haka yake sosai. Zan so kai na in Yarima ne. A bai zai ba. To man liman ba na son ciki a rayuwa. Ba ma son shishigi ma da liman. Malam Liman Yawwa. na yi baka shawara akan cewa Ban son haka. idan mun zo fada Yawwa. idan ka ji mai gari yana magana akan Yarima ka daina kawo ƙaulaniyar saboda mai gari ya tsani ka kawo mashi da hin Yarima Ko ya yake? dan da ka ce mashi ga abun da Yarima ya yi kamar ka ɗauki wuka ka soka mashi haka ne don haka ka kiyaye Allah kawo laifi a kiyaye cewa malima a ga kiyaye abun da Yarima ya yi. Man liman ya kamata a san me ake fada. a kiyaye In an zo fada ya kamata a san me ake fada. a kiyaye Baba, garin nan ya dawo dari ba. Kai baba kun ji wani labari kuwa? Mene ya faru baba? Kai a gaskiya fa na ji babban gayan nan na garin mu yayi. Barkacin mai rima da gidan Shi fa shi nake gaya maka wallahi ya. baba nake ga ma gayan ya canza ba wani ba baba kamar tanka na taba cin wasu lungu ba. A lokacin sa yanzu. ka bari gayan in ba ga shi dan waya da wura ga Karka damu an jima kaɗan za ka kai. Baba, wallahi ka bari kawai, baba. Kai me ga baya kake ba ma lokacin nan makami ne ba sani na cikin leda Haka ne sakacin ka garacin ka warawaran ka bayin ka. ka sai aka yi ne Mene kake sa dan bure ba kai dan na sare sa Kai ai na ji labarin a ko kuma ka ba Wa kama ta lokacin ka tafi liyariyan nan. Ba na ci wasu na ci wa gayun nan ka gane ai. ma wai sare cire akai da kai da sare sa ko da sare aka yi ne ba na san irin wannan abu. Ba ya ga ta ci dai baba. ka ga mayanka gantan ne ka yebo mun da kan ga yanka ka yebo ka dadda ta da Allah asan Ka gane ai. Wallahi.
Baba ni kai Yarima zai zo geton nan kuwa. Ai ni baka sani ba ma wani abu. Dole ya zo ya gaishe mu. Kai Yarima ya zo in zai koma birnin nan ba Allah da ni zai koma. Wannan kana ka zama wani a tebo. Wannan ne yana da yi. Kai ka ga irin wankan ne. Amin kiss mana. Jima ina yadin nan ne a basa mana. Bada ma bari hada masa. Bari hada masa. Ba sai a wannan. Abadan dai. Sai kai babban bakon mu ne. Amin kiss abadan dai. To ya a Najeriya ne. Kai aboki na ba na ta ya mu kawai shi mun ka shiga dunni mu muna kawai. Gar kalamu ayin karatu ne kawai. An ka za ka yana ma ba tafiya. Kai wai kai ne To kai baba ana an ce mun ana waya da kai amma san ko sai na isha. To ya Lagos ne. Abadan dai lai ka. Ya Lagos. Alhamdulillah muna can saman ruwa saman si. Muna gindin gada. Ce a Lagos ana rike leda kuwa. Yarima na ga wannan ka yake ne. Ni duk inda nan ce ba a rike leda ka san baba. Yarima abincin ma. Wata da kan nan daga ina ne Yarima? Duk wani Inna lillahi. Yarima? Zo nan. Me wannan hannunka Yarima? Wannan ganja ce umma. Ganja Yarima haka ka dawo? Ganja umma. Kai kogo sai da hayaki umma. Yarima? Umma. A gidan nan shigari? Ba haka bane. Shigari a hannunka na gani fa? Wannan tana samu na mura a makaranta muna. Mora ina da hankalinka? Umma ganja. Inna lillahi. Umma lokacin da muna makaranta bayan class idan muka je harkar ganja yan nawa kin san yan nawa wai. Yanzu kai babanka makarantar da babanka ya kaka shine ka je ka karanta a gujin kenan? Oh God, umma kina son su. Ba wai ka je karatu a wannan ka je iskan shi ne. The God say. Kai ka shiga hankalinka Yarima ka shiga hankalinka. Ka shiga hankalinka. Garin nan fa yarin baba. Kawai ya hankali. Baba ni ka gama danne ni gaba ɗaya ka. Ko shi ka share shi ne da Allah. Kai ko shi ka zo ke sai ka tura ana da ka sa banza ne. Baba ka ga laifina ne. Shi ne damuwa na da kai wallahi tallahi. Kai ko shi wannan fa da kake ga lokacin da nake ta saka ba. Ko shi in yazo sai aka bi bashi ne ina ba sa. Kai ba ma gyara. Wiwi in yazo an na dari shi ne yake karba. Ka taba biya na ne don yau ta kare min ka zo har kana wani wannan kana frauding kana ba ka wani lokaci na kasar gari na gari ya kai ne gari ya riga ya rufa da kake zuwa geto ko ne ka taba share mana geto ne alaido doge geto ba ma son na ba da aje masa wannan zakka ni ba haka nake so ba ka gane shi fa ko shi yana zo ya taba zuwa ya yi sharan geto don yana ka da kudi muke za mu biya ka ba don ka ga ba sai mu da ya ne ka bari ba ma son na Allah ba ka yana mana zalla ya mana ita dan maza ba zan kama da Allah sai ya bar zama geto nan wallahi sai ya bar zama geto sai wasan go banda ya rore masa gindi sai ya bar zama wannan ba isa shi sana'a ba shi sai ba zan yana sai shi kai ga dagawa idan Allah ka bar nan
kaga Yarima yanzu nan da rikicin da muke yanzu nan muna magana wai akan kaga shi wannan yaro dama kullun yana kawo mana abun sayarwa kawai don ta kare mana ya kawo wannan abun mun doka zamu ce yana cewa shi ba ka bai na so ya yarfa mu kuma zai daina zuwa wajen sai na kawo maganar zaki ba ka bari mana Yarima ta nan da gyara nan kai Yarima ba su ka ba su daya su shi yasa fa ni Yarima ke burge na garin kai ko ni inda Yarima yana sa ba za mu tafi a garin nan Yarima ni fa wannan wankan Yarima fa riga mun face abun da zan ga mata abu ka gane Yarima da kake ga boki na ne mun time friend na ne mun tashi tare da shi yayi saurin tafiya gane ne ya bani ni ma da yake dan takardu yanzu abun da nake Yarima ya tashi kayan England wanda muka tada gaskiya gaba da ina kai ta Allah gar ka zuban mana da girma wa Yarima kuma ka zo nawa da Allah ha akan wannan yare kuma ka zo nawa ya kana so wannan garin da ka zuban mana da kai kawai daga ganin mun shine damuwa na da kabe wannan yare da kake gani wannan mai jan kan nan yar gidan malam Sabiu ne wanda suke gidan haya amma abokina zaka raka ni fili yariyan nan ka ci ka ta da hankalin ga akan wannan yarinya yake magana ba da wannan yarinya amma zan raka shi a sa zan raka amma da wannan zamu yi kaga dan jarin wiwi na garin na raka ka kai na san game da ba mata ko ba ka ba dole ya ishe ka dole zuwa dole sai ishe ka na jin daɗin ka ba kai kana kawo min wuta wallahi kana kawo wuta to je ka kira yaro zo kira ka je ka nemi yaro zo ba da mu ranka kaman ga wani yaro mai yana wuce ai zo dan jima na me sunanka Isa Allah ka shiga cikin gidan nan ka tamburo mana Ariyan nan ma me sunanka Farida ba ka shiga ciki ka tambaya ka ce ma Farida na da sallama jima na zo idan ka je me zaka ce kai sauri yaron ne a kawo layi a yaron ne ba su ne na mani amma ka kama yaro na aka san la yaron wace wata haruwa ba da na zuwa gode ba da mu mun gode zaka tafi makaranta ko dole sun gode dole ba dole su bane na sai samu yariyar nan fa ka san cin wuya ka zai amma da kudin Najeriya ne zan ba yaron nan kaga ku kun saba yin da kudin Ghana kuma Ghana yana ji kaman ba Najeriya kana kawo wuta fa Farida ko Farida ya gajiya lafiya kalau ya aiki ya kike lafiya kalau ya gida ya jin daɗi to alhamdulillah karki mamakin ganin mu filinki wato jiya da safe ina zaune majalisa ne da abokanai na to sai kuma ban yi da zuwa da zuciya na majalisa ba jiya da safe kwana sai ina son ce yiwa the only one kika zo kan hanya kina fasa kika hadu da zuciyata kika tafi shi ne sa na zo belin zuciyata shikenan amma ina so ka dan bani lokaci idan ba za ka damu ba shine matsalar ka da mata bokina ko dan baka damu ba sai shine damuwa na kai wani lokacin kana dan son ka yarfa ni tace ma ta kunna ko baka da ke kuma bude nake son ga miki kin san wannan Yarima ne ko baka kuma time frame na ne mu yi karatu da shi bod ya riga ni gama shi kuma sai tafi gane yana diploman shi a filin kin gane kuma ban samu tafiya ba ki mana alƙawari an juma gada mu zo kuma ba mu same ki ba insha Allah za mu same shikenan ki gaida umma sai da ma kai kawana wallahi haka mun kai dama ina so ga miki wani magana kuma wallahi da zai Yarima ya zo guri na Yarima ko wallahi Yarima ya zo guri na ya ce mun yana so na to ke me kika ce da shi ai ma na amince mun kika amince masa to ya zaki da Abdul wani Abdul ke kina ganin dukiya kuma kina wani zancen Abdul ko kawata gaskiya ba ki waka to me ya faru aja tsoron mutane su zage ke to ina ruwa na zancen mutane yarinya kuɗi fa ake yi gaskiya kawata bai yi ba gaskiya kin ga ni malama damuwa na da ke kina son mutum wa'azi ni ba na son wannan abu da Allah mu je kawai fatan alkhairi za ku Assalamu alaikum. Malam Bashar. Ya gajiya? Ya to. Ya huta. Ya garin. Ya kake? Ya kwana biyu. Ya hutawa. Alhamdulillah. Ya jin daɗi. Wai kana nan kuwa? Wallahi ina nan. Kwana biyu ban ganka ba. Ayyuka ne sun dan yawa wallahi.
da girman ka ce kana aiki sai yadda zuwa gona mana yanzu kai wannan dirisin zaka ce min ka je gona na dawo na canza ne sai na ka canja Alhaji Bashar aka da labari an gaya ma wallahi na ga Yarima yana neman ya ce wajen Faridan ka Yarima wace Farida na Farida ka mana Yarima wai jira mana dan sarkin garin nan baka sa abun da yake ba Yarima nan dan sarkin garin nan dan sarkin garin nan baka sa abun da yake bayyana yake nufi na ji labari baka da labari zan gaya ma Yarima karkan na ga Yarima yake zuwa wajen Farida na ganshi wajen Faridan ka da ido na ga Yarima wajen Faridan shikenan ba damuwa nagode na sa a ba komai nagode a ba komai yawa nagode yawa tanjo Assalamu alaikum kai zo ne dole shiga gidan nan sai ka share gidan wai da tana na zuwa kin san me ka ni ban san a ji labari an ce wai Yarima yana zuwa wajen wani Yarima da Yarima ta sarkin gaskiya ba gaskiya bane a ni ki fito ki ga min gaskiya an ga min yana zuwa wajen ki na ga maka ba gaskiya bane mutane da yawa suna zuwa suna ga min kan cewa da amma ba a garin nan kake ba a garin nan nake to idan ma yana zuwa gurin na insha Allah za ka tabbata da zuwa da ke a gurin to amma ki mai alƙawari da idan har na zo na same ki da shi duk wani mataki na dauka ba wanda na amince kin tabbatar da na amince shikenan zan koma da sauri haka a'a to zan koma ki gaishe da umma da abba to shikenan sai na zo jima Farida ba kin san me na kira ki da shi kuwa a'a ban sani ba an di gombe ne ma a'a me me yasa Abdul yana neman ki kika bari Yarima ya zo kika yadda da shi Farida ba ko Farida ki shiga taitayinki kina jina mimmi da yawa da me yace ma bari ma in ga miki diga hande sai hande to go fere wari in har mutum ya saki wani ya zo kika yadda kika bari ma kiga amma Farida ki shiga hankalinki fa kai hakuri shi ke daga yau ni da na baki lafiya daga yau sai yau idan wani ya saki ya zo kika ce kika fita ko kin saurare shi to ni da ke a gidan nan kina jina tashi ki tafi
San da dawo. Sannu gida. Ya gida. Lafiya kalam. Ya fada. Kai fada yana nan. Ya kunda da haka ba ku dawo ba. Allah kin san yanayin harkokin jama'a ne, kowa ya kawo damuwansa sai ya. Ya to san da dawo, bari dauko maka abinci ka ci ba. Bar shi kawai. Bar shi kawai ba komai. Ga abinci a nan ba. Ba zan iya cin abinci yanzu, bar shi kawai. Ba za ka ci abinci tun da safe ba ka ci abinci ba fa. Bar shi kawai war gida. Bar shi kawai. To, ni kam mai gida kana ga Yarima abun da yake yin nan. Ka mai dai ko. Yarima baka ga rayuwar shi ya dauko wani hanya mara kyau ba? Kana ga Yarima jiya ya shigo Yarima da shigari a hannun shi fa ya shigo cikin gidan nan fa. Da ina mishi magana ma har wai yana gaya mun magana wai rayuwa ne a'a ya je ya karatun turai da duk ya je karatun nan ba wai da ya je karatun ya je ya karanta wasu abubuwa fa. Muna so ya je ya karanta hali mai kyau ne. Ina uwar gida? Na'am ina jin ka. Sai Yarima dai mun ka haife shi ba za mu kishi ba. Abin da nake so da ke shi lamarin rayuwa ba wai in yaro yana abu a lokacin da ki tashi kina masa holo ba. Yarima nan ne ban ga laifin shi ba. Wannan abun da yake yi ba wai ɗabi'a nan ya tashi da shi ba. A'a ba kuma wani ɗabi'a gurɓacicce ɗabi'a ba ne. Kina ji abin da nake so da ke yaro nan idan ba mu sa masa albarka ba ma mu ce Allah ne ba. Abun da yake yi yanzu a bar shi a zuba mishi ido kake nufi ki fahimce ni mana me yasa kina a zuba masa ido ne ki fahimce ni uwar gida ina jin ka shi yaro nan na ga miki ba ɗabi'a ba a Najeriya tashi ba da a Najeriya tashi ne ɗabi'an zai zo daban da mutane don ba a Najeriya ya tashi ba don an biya kuɗi kan ya je ya yi karatun a guje karatu mai tsada ya je ya karanta iskanci ko an ce ya je ya karanta abu wai me yasa kike son bata min rai ne wai me yasa kike bata min rai akan yaron nan kai kake goya mishi ba ina son da shi da can yaron nan ba wani ba daukan kawo ke Allah ya baka a cikin gidana ne zai Allah ya baka hakuri Allah ya huci ba na son haka ba na son Allah ya baka ba na son haka a kai kada ki sai ga mi haka kai hakuri idan kina so in bata miki rai kuma shikenan ka bar magana Allah ya huci zuciyanka ba na so haka dama ba wai na faɗa bane don ya bata yaron nan ba daukan kawo ba komai ba ne na ga abin da yake yi ne bai dauko hanya mai kyau ba ba na son haka kai hakuri yaro ne ki bi ki sa masa ido bai sai shiga gida ba wannan ne rayuwa ne to can ka matsaye muku da kai da shi in ya bashi ma kai ka son da shi kai ka goya mishi ba dama ba bacice bane ga shi ne ya shigo da shi gari jiya a cikin gidan nan ya shigo da shi yana wani gigi a da takalma ba zai shiga daki ban gani da ido na ba zai shiga da takalma ka jiya nan da ya dawo kawai zai shiga da takalma a cikin daki fa Na gode. Ni ba ma don ina ruwa na. Malai nan. Ya gajiya. Lafiya kalau. Aiki. Ya gajiya aiki. Lafiya kalau. Ina ka zaka tafi haka. Wallahi yanzu nan na dawo gona na samu sarkin noma sai da ma gona. Gona ta? Kai kake nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya da kasuwa za ni. Sarkin noman. Kasuwa zan je yanzu nan nake bari yanzu in same kan gaya ma. To ni ma yanzu dama kasuwa zan yi amma tunda aka ta faru bari maza in koma in je hada. Malam sarkin noma. Kakka ma je batun shakku. Sarkin noma. Kana ta haka ne. Shamaki akwai abun da yake damuna a garin nan. To Allah kara ma yawa. Dana Yariman nan. An sa masa ido a garin nan. To na rasa ya haka yake faruwa. Wallahi ran kai daɗe mutane ne kawai bakin ciki da sa ido ya masu yawa. Me ya faruwa ka? Saboda dan in yan kalle mutum da yana dan abun hannu yana haraka shi kamar Yarima kaga shi mutum ne wanda ya san cewa mutane suka san cewa mutum ne wanda ko ina ka gan shi ka san dan babban gida ne shine bakin ciki kawai da sa ido. To wannan kuma kai gaske wannan. Malam Umaru ba karamin jin bakin cikin Yarima yake ba ban san me yasa ba a rayuwa wallahi tallahi ina ko me yasa aka yi ka garin nan yaro da garin su shine ana gani garin ubansa ne fa kware kuwa kuma dan babban gida ne kawai sa ido ne yake faruwa sa ido ne kawai ran kai dade gaskiya dole ban ji dadi haka ba dole dan mataki assalamu alaikum alaikum salam wala liman shawagi liman gajiya lafiya gida ran kai dade lafiya galau ya lafiya kuwa ka bari kawai ran kai dade lafiya kawo salatin annabi 10 sallallahu alaihi wasallam rabbana atina Allah ka ci ne masarkin noma kawa dubu malami man
da hankali ka kake wannan magana. Ka bari kawai Shamaki. Da hankali ka. Yanzu sarkin noma ni zai ci ma mutunci a garin nan. Wani irin cin mutunci ma haka? Gona ta sai da ba. Gona? Shamaki gona ta ranka ya dade. Ina Maliman. Gani ranka ya dade. Ka tabbata sarkin noma sayar ma da gona? Ya sai da. Gaskiya sarki. Yaron nan makwabci na ya je gona ya dawo ni kuma na fito daga masallaci ina tafiya gida ya haɗu da ni ya ce min ga can sarkin noma ya ɗauko mutane daga bunni suna sai da gona ta. Gaskiya inda haka ne sarkin noma bai adalci ba. Ina Maliman. Inda haka ne. Ranka ya dade. Ina zuwa. Shamaki. Ranka ya dade. Abinda nake so da kai Maliman. Ranka ya dade. Ina son ka ne suka fahimce ni. Shamaki na waziri yake. Don kai daɗe wazirin na ina ga akwai inda ya je don yau kwata-kwata ba haɗu da shi ba. Abinda nake so da kai idan waziri ya zo. Ka tafi tare da waziri ku je ku kawo min sarkin noma. To na amuran kai daɗe. Maliman. Ran kai daɗe. Gonan ka bare bata ba. Allah sa. Gonan ka bare bata ba. Kana ji na? Wurin cin abinci na ne fa. Ran kai daɗe. Wannan ba komai ba matsala wannan ba komai na fahimce ka. Insha Allah gonan ka bare bashe ba. Kware kuwa. Dole a zo a yi zama akan haka. Ba dai ka ce ka tabbatar da sayar ma da gona ba? Allah sa. Allah sa. Kada ka damu Maliman. Gaskiya. Iya kuri ka kara kuri. Na gode ran kai da. Sarkin noma bai adalci. Na gode. Sarkin noma bai adalci. Sarkin noma? Na'am. Assalamu alaikum. Ba ka ga sarkin noma. Ina wuni. Wallahi lafiya ya gajiya. Sai ina. Ka san me ke faruwa? Me ke faruwa ina jin. Ka san rashin mutuncin da yake afuwa ne. Yau Sheriman na ya dawo. Gona. Yarima dan sarki ne? Me yake faruwa ka faɗa mana? Ba mu sha uku wallahi. A'udhu billahi ka daina irin wannan ka daina irin wannan. Dole ne. Gonan mu fa ya sayar fa. Gona? Gonan mu fa. Inna lillahi. Wallahi kai ne. Dan abun da ake nomawa ana ci. Ka bari kawai Yarima ya yi. Yanzu mutane abun da ake noma ana ci yanzu shine Yarima da dauka sai. Ni ina ga daga nan fara ne. Kai hakuri kai hakuri. Yarima dan babba ne yana da dama sai da komai na garin. Kai hakuri. Yanzu abun da ya kyauta kenan. Yarima hakan yayi kenan. Dan masu gari. Hakan yayi kenan. Ina dama sai da komai. To na rantsa da Allah an ka duk da haka da. Ana son bawa da hakuri ana son bawa da hakuri. Shi kenan sai a baka hakuri a kashe ka. Ka daina kuka. Yau sarkin noma? Ina neman ka dama. Batun wancan gonan. Ya aka yi ne batun wancan gonan? Goran ka yi dama wajen ka na zo. Kan wancan bayanin. Ina so yi dama in zo in karasa maka sauran bayanin mun je mun baki kai min bagare. Mun je mun haɗu da Yarima mun sai da gonan Maliman. Amma kuma ka san ka na gida. Saboda ni na ga Yarima kaga da ya dawo makaranta bai kamata a ce zama yana dunkule ba kuɗi ba. Shi yasa muka sai da ne wannan Maliman na ka san ka daban shi kuma Yarima bayani dalla mana. Mun gama da Yarima yanzu ka san ka na gida an jima idan za a zo don fada zan tuwon kawo maka naka. Masha Allah wannan gan amma kuma ka sai zaka ce ta magana dan ka san Maliman fa sai wanda yake ni kuma ka kwana nake wakin gona. Kada ka damu wannan. Yawwa. Allah shi ga mana ba. Barka dai. Allah ya zamani. Adalla. Da uwar gida na rasu me suke haka ne ma. Wannan shine Ado Gwanja ai. Okay, wannan ne? Shine Ado Gwanja. Ina na san uwar gida. Na ba ka san shi ba? Ina na san sa. Shine Ado Gwanja. Ina ba suna filin aure ne. Ka san duk auren da ake yi. Duk auren da ake Ado Gwanja shine yake zuwa gudun. Kun mata ba kuka san Ado Gwanja? Ko ni ma na fi son shi. Gaskiya ni ma na fi son shi. Ne ba na kaunar in ji waƙar sa. Ni dai ina so in ji waƙar sa domin shi ma yana so. Daji. Yarima. Daji. Me ne haka? Me ne? Tashi ka zanna kai. Ka ci kan ka zama. Me yasa kike min haka ne? Ka ji yaron nan bai zai zanna akan kujera ba. Bai kamata ki dinga mini wannan ba. Ki bar yaron nan saka da wala. Hakin babansa ne ki bar sa saka da wala. Me ne? Ka gani ko? Ba na so haka. In ban yi gidan mu ban je gidan makwabta in yi. Ka ga abin da kake ko yaro nan.
Ya je gidan suwaye, ki gaya mi ya je gidan suwaye. Shikenan. Ki gaya mi. A'a shikenan na. Bana so haka. Allah ya baka hakuri. Ai Rima, lafiya lafiya. Lafiya kalau. An shigo ba? A shigo. A ya ke Rima. Na kwana mun. Ya gaci. Lafiya kalau. Ya kai ne Rima. Ai, baba gari fa yayi rumfa. Shiru ne fa. Gaskiya. Ina buƙatar kuɗi. Baba bai kamata a ce kamar nina. Ce kuɗi sun yanke mai Rima ba. Abokanai na su gaba irin aljihu ya tashi ayyawa ne. Ba zai yi ba dadi. To. Shi kenan Rima. Iya damuwa ka kenan? Ya damuwa ta ke. Adi ka san damuwa ta in nayi face da kai face na ka san damuwa ta dadi kuma ba matsala kuntar da hankalinka. Yanzu abin da nake so da kai. Ka gane? Yanzu za ka je wurin sarkin noma. Kana jina da kyau kan? Ina jin ka. Ka shirya wannan abin ka jini tukuna da kyau. Daji ina jin ka ai. Ka je wurin sarkin noma ma jagora wurin Alhaji Aminu. Zuwa wurin Alhaji Aminu kana ji? Ina jin ka daji. Akwai wata gidan a bakin hanya. Kana jina da kyau ai. Za a je a sai da gidan. Kudin da kake bukata nawa ne? 500 dadi. So okay. Amma yan kuɗi ba su wani abu ba. Yanzu tsakaninka da Allah yaushe aka ba wa yaron nan kuɗi kuma har wani neman kuɗi. Fahimce ni mana ki bari ya gama iya uzuri mu mana kamin za baki. Me yasa ke son zamu baki a magana ne uwar gida? Amma ai to. Ba na son haka. Na gani yaushe ne aka nawa ba wa yaron nan kuɗi? 800. Amma kai yaron nan. Ina zuwa ma. Yaushe na bashi kuɗi anan ne? Ba tun shekaran jiya ba ne? Ko ba tun shekaran jiya na ba kuɗi ba? Daji magani nake sha, magani na kusa ya kare ma dadi. Amma kana shan magani ne? Ina sha sura kaɗan fa. Baran nan an baka kuɗi ka je ka sayi maganin bane me da kai da kuɗin? Na sai daji ni maganin ne a kusan karewa. Kana jin abun da momi take faɗi daji. Oh. Wannan duka bare sa a hana ka kuɗin nan ba. Kana ji? Za a sayar za a baka kuɗi. Da 500 kashe ba? 500. Ba masala. Wannan a bashi kuɗin nan ya je ya mai da shi. Shi ya san me zai yi kuɗi. Shi yaro ne? Ko zai yi almubazzaranci da kuɗin nan ne? Ya yawa ka rage kuɗin nan. Ka rage kuɗin nan ya yawa. Naki konawa. Tambayan ki naki konawa. Allah ya baka hakuri. In ba a yi min ba waye za a ma. Ali, wato ka zo kana sai da mutane gonaki ko? Abunda ka an tashi an yi kenan ko? A gidanmu? Haka ake a gidanmu ne? Ali, kana sai da mutane gonaki? Jima tsaya. Ali? Tsaya ba na son magana. Ina hawa magana kana rena min da wayo. Haka ga babanmu yana yi ne? Ali? Haka ga babanmu yana yi ne? Ali? Ina hawa magana ka jawo kwa. Wani shigar da yi wani kamar wani biri. Ya kai shawaki na ji ka shigo da fara da dariya. Waziri, dadi kawai. Me faru? Jiya a masallaci na ji abun mamaki ko na ga abun mamaki. Me faru shamaki? Wani kamar liman je mi kaci. Bari alalace ta ba banza ba. Alalace na ci. Ba banza ba. Ni na san ruwa ba ta tsami banza waziri. Ai malliman. Jiya muna san mu da mun kai rukuyi na daya. Kawai ana can ni na ajama wani abu ne ko jirgi ne zai wuce kusa ga kunne na ina ji wani rugugugu sun na ce subhanallahi mara liman biyanci kai mai liman be kai mara liman ka da na ce maladidi kakki alalen nan kakki alalen ta tashi zazzaro malam kada ake yi ba kai kuma ka cika daro ka cika ciki dole ne maki na dawo gona ina jin yunwa ne faru ko rima subhanallahi ne faru rima bakar mana me ne mutum na huta shi ke sani shi kawai subhanallahi yace kawai ina huta ta je mare ni kan su mana kan su to dan naka min bayani a hankali yarima ba ta ba yarima a garin nan bismillah waye isa ya taba yarima garin ina zuwa wallahi isa ya taba yarima waziri kaga irin ta ko kaga irin ta ko waziri bari mu ji me yazo da shi me ya faru ko me yasa me kawai yarima ai na fa shado wai abakar yazo kawai wai shi wai ya mare ni wai ina huta ina zuwa kai cikin shi haka ina da pass garin nan ne kawai shi yasa yarima an suka dini ina zuwa yarima lalle kura ma gari sai Allah ina shamagi gari nan Allah kara ma taro cikin waziri Allah kara ma yaro ma waziri da kai da shamaki ku je wurin abakar ku samu abakar ku ga masa ni
na ba da na yake gurin sa ko mutuwa nayi abubakar kare sake zuwa wuri na ko mutuwa nayi billahi ta wannan na ya sake gida Allah ko mutuwa nayi Allah kai dade an gama an gama me ya faru maliman me ya korafi ga maliman kai ba mai dade maliman mun gane ba danka ne yarima danka ne maliman karka shiga gona ta me ba zan shi shigi karka shiga gona ta ba zan shigi ranka ya dade mun ga maki ai abun nan da ku tashi tashi mu je kira ba tambaye shi wannan ba damuwanka bane ƴaƴana ne kwantar da hankali kada ka shiga tsakanin da uba haka ne da ka sai da min gona ta ba damanka ne kwantar da hankalinka me yasa kake wannan lokacin da na je na sai da kangonta nawa na baka 200 na baka amma sun na gaya ma zan baka ne jiya da ka dawo Ghana ba sun kare ba ina gaya ma kudi na sun kare kwantar da hankalinka yanzu ba ban ka sai don na kamata ka ya gama wani abu guri na ina son in hada 3 million kafin a ce ma wani abu 3 million a ce account nawa ba kura ba komi a kan kumbura ka gane ai ba komi gari bare doki wuta ba komi alaji na shine nan kusan nan ko shine ina ga su can dai suna zo ina da su okay ya samu ai dan wannan kirkiki don amma ba iya wannan ne zaka sayar ba don ka san kudin bere ishe mu a wannan ta abokina ne ɗayan nan wannan baban gida ofera ne yake ko ai haka can gefen na Gaddafi kenan wancan gefe can kuma na dan Zaria Lawali shi ma duk za su yana inda babana ke kiwon shanu wannan sarki kenan nan wannan tun da ya zagi babana zan sai da gonan nan kai tun da ya gyara gonan nan an sayar zai fi jin ciwo tun da rena ma ai ba wani wannan ba sa ta kasuwa kawai garin nan fa ko anguwa ɗaya nake ta tashi za ta tashi ne magana sarki ya yadda ko bai yadda ba ya batun gidan da zaka sayar zan sai da shi yanzu nan Allah kare aikin sarkin noma Allah ne ya biya rima Allah kare aikin sarkin noma jimana wannan shine Alhaji waye wannan kada ka damu da shi gar ku dauko min mutun ya zo ya minti na kin ƙarya ya zuba kada ka damu wannan da kake gani bari in ga maka wani abu a garin nan duk wanda ya taka ka gida gona mota kai duk abin da kace so a saida zai si lafiya kalau ya gajiya lafiya kalau na ga zakonka sai ne zaka sai gona ko sai mana ya duba kiman gona ne ka nuna mar gonan zo ka gane daga nan zuwa itacen can abun da ya kai ginin can sarki yake kiyo ginin ka gane ai abun da ya kai nan ya kai ƙarshen gefen can a masarar nan da ya kyau ba ka san dama za sa ta kasuwa ita ma ita ba ta kyau ba iya kai a sayar mashi ya zuba taki takin gargajiya ya mata yawa ne to Alhaji na ne zai samu fertilizer original golden ya zo sa a wurin ka ne a sai da mishi wajen gashi daga nan zuwa can zuwa wancan koren ko kuma wancan itacen wancan shingin yana ciki yana ciki a ban da shi banda na rake bakin wancan itacen wannan tijo ne bakin gini can kuma well done wannan kuma ina ne iyaka nan kuma zuwa bakin wannan masara wannan masaran da wagga masara ko wannan masaran da tijo ne amma wannan tun da ya zagi babana zan ma tada shi cikin garin nan ya zagi masarauta serious ai gaskiya sarkin noma baya da hankali yanzu ba nawa ka sai daga nan zuwa can fayin mu yi cinaki ba na son mu yi ɗaya biyu da kai mu daɗe muna yi to ranka da shi daɗe ai kai ka yin magana cikin ka saye kai kan ka saya in naga kana kawo wuta zan kama sai da masu abubuwa daban-daban ka kwantar da hankalin magana na isa in shiga gaban yalla bai to nawa ka saya kai ka faɗi Alhaji ka saya a sayar ma mu kuɗi muke son mu ji ba baki na yi ba ya faɗa min sai in yi yanzu ba a kawo 700 ina so in kai ka inda ba hatsi ne zan sai da ma ita empty
zan sai da ma ita 300 ma nawa ne 300 ni na ɗo miliyon zaka ce ma wannan wurin a ba haka bane ka san dole mu ma mu dinga sauka masu kauye ai ran ka shiga mai abun da za a ce yayi daidai ba abun da zan zo in shirga ma kuɗi ba kuma ban baka su ba to na gode da ba bashi zaka bani ba nawa ka saya gona abun da za a sai na sai 300 kai Alhaji na gaskiya haka sayar da wannan ko shan mai bara su ishe ni in harkoki na ba ai kace min sai na zuba takin nawa zan zuba nan wurin tun ga lumfashin ka ba kaga wannan abu ne na ai a gama haka ne sake noma dan yi wani wannan bane in dai kuɗi na a cash za a sa su a goro kuɗi ne za ni bashi ba wai je ka dawo ba ma sai na ce mai bani account nashi ba a yanzu zan bashi za a bada kuɗi cash aljihu ni ma ina da gona zan sai da gonan malliman dan ni ma raina ni da yawa a ce kaman malliman a garin nan waye bai sani ni nake gyara ma liman gona ba wai ni zai zaga da yana jan musalla kai ni da a ce cikin kakanni na ma na lissafi na ga suna da yawa an bi kididdigi an samu idan an raba gadon sallan nan za a samu da ni ban zagin liman ba har zai rena ni wai yazo yana zagi na gama naka ni ma sarkin gona tun da ka riga ka kawo mana mai sayan gona kar ka damu dan ni ma ya rike gani na a kusa sai wai ni kam yasa alaji yana yawan buguwa ne ya ina an ka kwana ciniki ya kwa to nawa ba da kuɗin 300 ne sai nan kuma in sai takin 100 alaji na mu shawarta bai mu shawara ko to ku yi shawara ka ce ba ka son cinikin wasa to me kace ne na ƙara 50 a kan sai min 150 sai gona 500 ayi hakuri abokina takin nan nake so da kai ka gaya ma gar ka dauko min wanda zamu dinga daya duba gashi ba zai bata min rai abokina abun da nake so da kai ba ba yanzu nan yace zai siye shi 300 ko baka ba yanzu tunda ya kara 50 mu karbi kudin kai ba da mu cinikin da zamu ba wai je ka dawo ba na son da mu kai ka ka san wannan filin in wani zan zo in kira zan mai sauki zai sai abokina kai kana karban shawara na ko baka ba tunda ya kara 50 a karbi kudin ba da mu an sai da mashi kai sarkin noma akwai kuɗi ko kuma bashi akwai kuɗi ba ni a kirga aban ni ba na son mu je wani abun nan jayayya kirga ba mu kuɗi saboda ka kirga ka gane ka biga su 150 nan kuma akwai 50 sama ka kirga mana kada ka damu kai kan na yarda da shi akwai fet ne na yarda da shi wannan bai da matsala baya da matsala kada ka damu da wannan alhaji na yarda da shi akwai fet ana ma maganan akwai fet ka zo kana kawo magana wasu da kyau ka na Najeriya ne fa wasu da kyau ka saba yake kuma da daina irin wannan ku daina yarda da mutane irin haka fa nawa ne a wurin ba dai ka gani ka gani su nan 150 ne ai nan ma 150 an 200 ne 200 ko Weldo mai da masa roba komi yayi kan muga wannan sabo ba ke mishi yau ni ne da rike wannan abu madubi oh bari na gani ma ina sai da gonan malliman dole in je ni ma sai madubin gefen shi daban wannan kuma nan zan sa shi saboda ka san sha'anin ina jin dadin ka mu je zan sai da mai akwai wani filin da zaka sai da mai yanzu akwai gidan da wannan batuni ne shikenan zan sai da mu akwai shaidu ko ba shaidu saboda gatta taso dan mai gari ne wannan na san dan mai gari ne to in ya radda shi bai nan kuma zan sai da rabin garin nan hankali kwanci ba wanda isa ce ma no ba shi ne ke ba ina son mu kafa shaidu kai kana nan ina kuma wani ina wani kuma shaidu mutum uku aka so yanzu mutum uku ga sunan wayannan su da yake kasan ba zuwa makaranta suke ba to ku kun amince kun shaida na bashi kuɗi 350 gona mallaki na ne shaida to shi ta zama mallakin ka to shikenan me sunan Alhaji Suleiman well done yayi nagode ka kawo nagode amma nayi mamakin yadda aka yi har kika yi saurin amincewa daga ki shawara shikenan kika yadda na daɗe ina mamakin wannan abu
gaskiya ni ma dai ina mamakin kaina saboda wallahi ban taɓa ganin wani namiji ya shiga raina. Abokina dai ka ce min dai tun ran da muka zo kofar gidansu nan ba su. Tun da ta ce mana bari ta je ta dawo nan ba ta dawo ba kam. Wallahi na gaya ma ni ma na daɗe yana sai ai da muka koma da kai na yi mamakin cewa wannan za ta iya mai da mun kalma na. Don yana ga kamar za ki tsorata kamar a ce za a ce wuyari ma ya zo wurin ki. Me yasa? Ni kuma kawai da na ganka gaskiya ka shiga raina sosai. Kaga tun nake a cikin garin nan ban taɓa yin wani saurayi ba. Amma yau da na ganka ka shiga raina matuƙa. Amma ni fa ina tsoron lamarin ku mata fa. Me ya faru? A'a akwai a makaranta wani abokina wanda ya yi irin wata soyayya a England ne wannan baturiya ce ma ki ga yadda baturiya take da amana amma sai kin ga yadda sun ka samu matsala ballantana munan yan Najeriya kin ga abun sai a hankali ai ba usam insha Allah hakan ba zai taba kasancewa ba Allah Boka gaskiya ka'ida ce fa wallahi. Allah Kage da kuke takwai dauka fita kuwa. garka da mu abokan ranan aure za ka so bara a gane waye kai ba bara a gane ba bara ka ce lokacin zamu bai yawo da kafa mana. garka da mu garka da mu amma ka san me nake so yanan ku fa na ku ƴaƴan masu kuɗi yana da ban tsoro gaskiya haka ne amma wasu ne haka mu ba haka muke ba zai iya yiwuwa kuma ka zo ka ga wata ta zo ta kama ta kwace mun kai ai bari in juya miki ido ni ma zan fita harkan saboda shi ma riga bari in gaya maki duk wata babe da take cikin village namun nan kai har sitin Najeriya ma kai har a England ma yanzu duk ba kowa ya ce ba a fada zuciya na bayin baki ba Allah na serious Allah to na gode sosai Allah saka da kai Allah ya dame kika muna alƙawari ranar auren mu kuma an ce ta min za ta min alƙawari duk handa na zo cinyan kaza na express ne daban haka da mu insha Allah ba saboda kin san ina so naman kaza da yau shikenan insha Allah zan iya bakin kokarin aje mashi kaya masu kyau Farida yanzu ka na same ku ai tare ko na gan ku tare ai ko hakan ya miki ai ko ya muka yi da ke rana ya muka yi da ke ranar da na ga miki ne ka ce waye shi wannan kan wata ke ba kya lura da yanayin bacin raina ba waye wannan kan to malam wai me yasa ma zaka sai kana takura ma rayuwa ta dan Allah sai mana kai abokina ba dakata mana su kana dakata su ba ko ita nake magana ba da abun dole ka taba abokina ne ba da kai nake magana ba da ita nake magana haka zaki min ba ba neman take da iskanci ba da aure ke neman da wannan zaki saka min ba ko ba ka ba wani magana in saka ma ni shikenan ba da mu nagode ba ka zaki min ba an je na abun dole fa kai zo tsaya mana ji bari in gaya maka mana daga yau sai yau fa bari in gaya maka ki daina kula da irin wannan zan sa a fidda shi garin nan in yana irin wannan abu kai hakuri ran kai insha Allah kan ba zai wannan reni ne ai kai hakuri kana fama da talauci ka zo kana takura ma mutane haka ake mala da mu kenan bari kawai ina ganin wasu labaran duniya ne anan mala da mu abun mamaki ba zai kare a duniya ba gashi nan duba kaga wata mata ta haifu yara mai kai 4 abun mamaki ba zai kare abun alaji ba a zo na duniya abun mamaki ba zai kare ba salamu alaikum ka zo ne ya aka je na zo na ga ranka ɓaci kansu wallahi ka bari kawai ni kam wallahi wani abu ne Farida take min wanda ban gane mai wallahi kuma ranar na je na same ta an ce min wani yana zuwa wajen ta na je na same ta na gaya mata ka shiga shi akan abin da ke kawo na ce mata ba na so amma yau na kalle ta suna tafiya da ita amma da na mata magana neman take min ta ce min mutunci ita Farida ne Farida kai wace ita Farida kan wata alwan na kai take min abun ne ya me ta ma ga min kada in je ni zuciya ta dauke ni ko ga ya min abun da ta ma yanzu nan babu ba zan iya maimaita abun da ta me ya faru ba zan iya maimaitawa ba ta ciwa mutunci ba bari kawai ya shikenan ba damuwa bari ma in je same ta gida ba damuwa yanzu nan bari in je same ta ha babu komai ya bari ma in je same ta Farida je ba ta wayo maka ya hakuri Hamma da Allah ka ya hakuri ba ki je abun da ga ni ne maka Hamma ka ya hakuri zaki sake Farida yanzu ka magana na karshe
kika bar mutumin kirki kika zo kika bi dan iska ko eh ba na so iskanci nan fa kin zo kina bin dan iska to diga yau sai yau na ga miki diga ji da su ba suna kawo ta wannan ne Allah dai biya hauja to ya Allah dai biya Allah dai biya Allah dai biya rima aboki na haka suwa ne ya kawo jini masu wannan aiki wannan afgana ne ji na ga irin wannan gidan shine ne sarki ce yana so shine na zo na fara kuma na ga soke soke sun yawa sun kubu shine yasa nake so in sai da shi ka gane ai Allah dai biya rima wani ka san ka da wani zo mana alaji ko kana tsoro na alaji ka shigo mana alaji alaji ya mana ba ba ne ba alaji kaga ku ciki ne wannan to kaga wannan one roof ne wancan kuma midin daki kwata kwata duka daki tara ne a cikin daki kwata kwata tara ba ka kuna guda ba tara ne maganan falo na sanar da jero da kuma sai a falo na da ba wani yayi waye falo ne ba wani yayi kamar samun wata yariya ta da tura ma text a kusa ba zama na yariya ce ba wata zambiya ne take ne ma take wanda tana kuna wasan da ita wani lecturer mu lecturer ne na wannan Alhaji ka san ba za ka yi wani abu wannan ba da so Alhaji Sulaiman ma ba sai da za ka yi aka siya ka samu aka siya ka samu gidan nan fa tsaro amma idan gida aka fashe wasu wurare yayi crack abin da yasa baban sa ya fara gini din kenan baban sa kuma ai ina ga bai doko asalin gidan ba sa kaga dole ne idan na doko masu aiki sai an yi wani gyara a wanda ya kamata gaskiya ne amma ka duba yanayin sai gidan da fa nan fitace ne fa na zo na doko ne yake na su da shi ba Alhaji na alhaji na yi ba yanayin gini da nake duba duba gini ba da aiki kawai yanzu ba a yau ka saya kilo wai siyasar mishi na ce ka miliyon 2,500 to alhaji kai ne kai magana duk wannan yana bata mi rai ba yau muka saba wannan abu ba mene Allah dai biya ni ma Allah dai biya ni ma 500 zan gida a Alhaji in ka san kudin da aka gyara an gina Alhaji to kuma kai ka san kudi fashon nan ma ne rano na kashi Allah dai biya Allah dai biya Alhaji Allah dai biya Alhaji ni nan ma ko sai ke fa Alhaji dole za ka yi wani abu ma kashe kudi ba wannan ba damuwa na bane dole za ka yi wani abu ba wani yaya ne ba wani yaya wani wani ma aboka ya ba wani yaya ne ka gane Allah ba wani yaya ne suna liski yana yawa kuna ga gari hankali kai ba ma Alhaji hankali ba mu shawara Allah dai biya ni bari mu shawara da Alhaji mu sai da za a yi gira abin nan mu ma mu yi magana saboda wannan in zai kawo bacin ne kawai Allah dai biya ni in zai kawo bacin ne canzo na ba dan me aka sama gida ya sama gidan da ku da duba ya shiga da dai ce wani wani ka ji wani abu ne kaga shi an sai da gidan nan an sai da gidan nan 100,000 ya kamata za a sayar da shi kaga kai aboki na kamar nawa kake son mu karɓa gidan sai mu sai ma magana so ya kawo ba na son jayayya in ya ba mana mai bacci ma Alhaji zo to idan ka kawo miliyan da ba wanda nake so da kai na san ce ba shi nake so saboda akwai wanda za a gida na sai gida ne ba ka san ba an kore na dai ko ka saboda ana dina gida na sai gida zai na maganar kanta kwantar da aje wucin 500 sa akwai yaro na aya kusin ai kashe wutar da yaro na akwai akwai na ce gida da gida a shirye shi na sai gida mu da yayi
abokina gaskiya ma kare To yanzu ya kuke ganin bayanin a karbi miliyon ɗaya yi? Gaba ne ya karba na ce ma yaro na dan canji ka gane ai. Saboda an kore ni a ghetto fa akwai ka riga ka san ana yi da shi koyaushe ko ba haka ba a karbi miliyon nan din kawai. Ka san za a bani 100 ba yaro na wannan fursun. Kwantar da hankalinka. Ko ba gane. Asta ba ne ya ne ka gane yanzu ba abokina magana a kare yanzu kan ba wani damuwa so sai ba Alhaji zo to Alhaji. Ko ka ba sauran wayoyin nan. yanzu kai kan gama da miliyon ɗaya yayi kawo an sayar ma da gida an sayar ma da gida Yarima ya sayar da ma gida Yarima ya sayar da ma gida dan sarki miliyan ɗaya saboda na ga gidan bakin hanya ne amma ni kuma ya kalle kan gidan nan sai mun je mun duba shi kuma gida mun duba mana masa karka canza magana mana karka dawo da magana ba mana ba magana ya wuce kuma amma abin da yake kulunka ne fa masa yanzu magana kare bari a ji mana tsaya akwai kuɗi duka ne ko babu to bari mu ji me zai ga mana mana masa karka damu kare da Yarima lafiya dai na sai gonaki tunda dai ba aje kuɗi yanzu a ƙasa kawo wani zan baka 500 yanzu kare Alhaji kare Alhaji 500 zan karbi number account naka sai in tura maka zaka je ba sa advance din wani samin Allah dai ya biya uga Allah dai ya biya Allah dai ya biya uga Alhajin Allah Alhaji zaka bani wani fa ba Alhaji ai mu ya tare Alhaji ai mu ba wanda ba man ron ba garka ban ron ina yanzu ga wannan kuɗi kora uban nan kai garka ban ron Allah dai 500 ne dorin wannan kai amma ni na fi son in na yi ciniki baba bari in ji baba na fi son ina yi ciniki ina ganin shi Allah dai ya biya ka ce amma nan kamu juna ne ni na gaya ma zan sai da ma gari duka garin nan zan iya sai da ma shi rabi kana ya in tambaye ka Alhaji lokacin da ka je sai da gona ba muna wurin ba to ba shi nake so ba shi nake so gona ba wani ai na samu ƙarfi yayi ba kana mana wani abun da bamu gane ba fa ya mishi wannan kara ka je ka sai da gona ba za ka gaya mana ba abun yayi ne rike min roban mana abun da nake so ku gane ku kuna tare da shi bai kamata kuna mishi haka kawo wani abu ba da mu ai ba mu fita sai mun fita zan ba ku ba da mu a za mu same shi a office ai a na ganja wa ai dole zai mana wancan na ganja ba haka ne baba na ganja a ba wani ya wannan dauro wannan ya kunce ka rike min mana me kake me yasa kana kai yau ka baka san kudi bane wai ka jo nan ba ka rike min mun je airport me kake ba da mu baba kunnan noman ne ba mu yi shi mallo ne baba ka dina gadi gaba Yarima ka san tara fa kana mai rima ihu yayi yawa fa baba kunnan daidai ne fa kaga ba fet a ciki ka san tun farko ba fet balle kaga ka ci a saki akwai fet ka gane ai ba fet kuma ka duba tsakiyar ma baba ba da mu yi maganan 100 kaga ba fet a tigo yawa lafiya dai kudi sun cika to magana takardu fa garka da maganan takardu zan turo yaro ya kawo zan turo ko esco ya kawo ma je mu kara duba gidan nan yayin shi je ka diba ba wani matsala idan ka samu matsala ka yi abun nan ba su injiniyoyin da ya kawo ma ba da ma gidan nan ba bangilan ne bai iya ba zan ɗauko wanda ya wancan aikin in na kawo shi zai haska wato daɗi da wurin kai bakin hanya ne kaga duk wanda ya ga irin ginin da aka tsara shi zai iya ba ba damuwa karka damu ba damuwa mun daidaita da kuma ba wanda insha Allah za a kawo masu injiniyoyi masu kyau insha Allah yanzu na bare Yarima tun ina ga ciwon shi ne ya tashi ya fadi yana filin bol wai Yarima na Yarima dan kai inna lillahi a wani asibiti a filin bol yana tashi inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi ranka ya dade me faru ne inna lillahi